Ga dodo mai baiwa magauta tsoro. Hai! Ha! Isa gomba ganga ka buga, ita jaujin idan zaki zance in zuba, ina koje. In Kano South, in Kano South zan je da gudu, in yi jaji. In to sanata amukai dan a kashe baki daji. Idan zaki ya ajin baya na je da canji. Idan gizo ya ta sako ta ina, hada na je ba aiki kwararo da gidaje. Ya maganar ruwan famfo. Yayi karanci. Ya maganar wuta da dafa. Yayi karanci. Ya yi batu na hanyoyi. Su ma babu gyara. Harkar noma ya yi take. Ya harkar ilimi a kudu. Da fannin lafiya ba. Ita ma babu daɗi. Yaya in bawa ne. Duka abin babu daɗi. Raba motoci da babura. Yayi karanci. Rukun sanata na gado. Komai ya ki daɗi. Yanzu Kano ta kudu. Na tashi tuni. Yau sanatawa a kuke so ya tsaya. Ɗan su maila. Ban ji ba dai, ban ji ba. Kawu su maila. Ku kare gwada, na ce ku kare. Ɗan su maila. Wanda ya san mutuncin jama'a. Kawu su maila. Kai kishin kasa ke da sa'a. Ɗan su maila. Mai yi wa mutane fara'a. Kawu su maila. Kun kyauta an kawo bai da sa'a. Ɗan su maila. Warakar sahun jirgin jama'a. Kawu su maila. Shi jama'ar suke wa addu'a. Ɗan su maila. Kuma shi za a zubai wa ƙuri'a. Kawu su maila. Sanatan gobe na ce, sanata Ɗan su maila. a kudanci musan Kawu su maila. wanda ba kowa ke ra'ayi. Kawu su maila. Dan mu fice a mugun yanayi. Kawu su maila. Gaba kawo sanatan bukari. Kawu su maila. Tukar kaya madaukin su wuya. Ɗan su maila. Kun ga tuwo ko gatan zamiya. Kawu su maila. Ciniki zai fi in an ka taya. Ɗan su maila. Mai sauri iku ce kar ya tsaya. Kawu su maila. Rago na gaban dan akuya. Ɗan su maila. A horarre ko baya karya. Kawu su maila. Kawo ba zai fatar zara kaya. Ɗan su maila. Yanzu kudin Kano ta yi aniya. Kawu su maila. Ko da kudin waraka za mu saya. Ɗan su maila. Da mun ga musu shi za ya iya. Kawu su maila. Gizo ya samu babbar tawaya. Ɗan ana ce. Yau a Kano kudanci ku biya. Ɗan ana ce. Ba aka mutu ba har ya karaya. Ɗan ana ce. Sai a sauka ko da ta wuya. Ɗan ana ce. Idan Allah ya so babu wuya. Ɗan su maila. Ka ci kifin ka yau babu kaya. Kawu su maila. Ki kudu sa magauta su gudu. Ɗan su maila. Mai nema a hadin ahadu. Kawu su maila. Isa Allah a saka haure tudu. Ɗan su maila. Yau arewa har ma da kudu. Kawu su maila. Masu gudu ko sai dai su gudu. Ɗan su maila. A kudanci su tsohon na tudu. Ɗan ana ce. Waraka ko ori cuta ta gudu. Ɗan ana ce. Karkaraga a wa tsohon na tudu. Ɗan ana ce. Masu wuta a kudu. Ɗan ana ce. Bana kai za a mu dora a tudu. Kawu su maila. Yan gangan wasu ta so mu zuba. Ɗan ana ce. A buga kada kowa ya raba. Kawu su maila. Gizo da ya iso ta sa gaba. Ɗan ana ce. A kudanci bari ya waje ba. Ɗan ana ce. Waraka ban na zami galaba. Ɗan su maila. Sanatan gobe koma ya giba. Ɗan su maila. Wanda za mu saka a gaba. Ɗan su maila. Wanda gida sun ka yaba. Kawu su maila. Wanda waje sun ka yaba. Ɗan su maila. Wanda gari sun ka yaba. Ɗan su maila. Lokal gama na Kano ta kudu. Kawu su maila. Shi za su ba za su yi wa. Ɗan su maila. Ruba kara ya sai kawo kudu. Kawu su maila. Girbebe ya ji wasa na jadu. Ɗan ana ce. Tudun wadado abuwa ma a kudu. Kawu su maila. Zan ware ƙuri'ar na jadu. Ɗan ana ce. Ranabun kura har ma kimiyya. Kawu su maila. Jarumi da su dimbu za su iya. Ɗan su maila. Garko nan ba ta waya. Kawu su maila. Ka ajingi albasa har da gaya. Ɗan su maila. Daga kuwa ba
kan kada a Kano South ne ga wasu mai na jirgi na fitan people ne a kudanci sanata gizo ma shaida ne al'umma ana yankin sun matsalan ba ne sai waraka yayi sanata yin Allah ne da sai da shi kawo irin shuka ne mai aniyar ceto yankin abubuwa ne bakina a fada shi ku ido shaida ne mun waraka a samu zuri ba ce babba mai wannan ceton makano samu da ne ya faru masu gida an bar su a gindin garu labari na jiyan ziriyar ya faru a kudanci kasalar gizo domin faru baya wani waye in ya ci zabe jaru ba aiki ibare aike jiya ta faru sai muka sai waraka cuta a ta kuma faru sai suka ƙara kawo gizo tushe na zagin to da sake wannan fakaran mun ran zaben sanata za mu ja a jeru har sai mun tabbatar waraka ya karba mai rubugin ceton jama'ar samun ne tura ta riga ta kai bango yanzu yau a gudun kanan tamun rugon na jadin muzu sanatan dauke dora ki zababin zuzu karya gida mika wa da wabu zuzu to Allah ya isan dai jama'a ta wanzu Kano samun gina dole ne ma zazu cuta da ware sai waraka ta wanzu ka wasu wai da canjin giza ba wai ne ba mai gwandan ceton mu Kano samun ne waraka nan bangon gabar kawo katanga ake nan to marafar da gatan jama'ar yake nan ko ba memba na takai da su mailan nan wakilin da mutane suka washe idan nan yayi rawar gani kawo gurin ko suke nan zakaran gwaji ya zama hawo zurbi kabu na kanan nan waraka kawo su mailan nan a ingancin da ka dosa hu ke kallo kenan mace ya samu kace sanata sai ya garba shalom mai wannan ceton mu ka dosa hu ne tafiya dai jirgin sama sai dai hanga mai diba karaba kake babban goga ga wasu mai da murke kake yayan murga a Kano South ka nemi kura mai zuga al'umma ame sun kasa karma a danga to marafa wasa ya daga ma zanga kai jama'ar yankin ke yi na hanga sanata giza kam sai aiki a gaban riga na jadin tsoho ta katanga bana zai dirga sanata dan bana sai waraka ya karba mai baiwa magauta tsoro mai gayya bana ya cika nan take hanyar jeba an taifa tana kan gobe haka hanyar jalin bata na kan ta gombe tun karfe 7 za mu bulayin zare a kudanci don kawo karshen canbe ga sabon gini ba maganar yin yabe waraka dai dan kurma ba zai koma ba mai kwandon ceton mu Kano samun ne da na gangan yau gara mu daudan garge ko Allah zai kawo sokin koke al'ummar kudanci mun ji jiki ga danke wuya ta wuya talakawa na yake da maciji bana dole mi mai shage da kotan jama'a ko daya bai share ba mai gayya da fada ya cika nan jaki kuna ma garba za
sanata ne tsayayye ya zamo kuma mai kishi ne ya zamo jajirtacce kun kai mohin ne da jibantar kuma al'amura duka na mutane a samu ruwa da wutar ne ba duka haƙi ne a yau titina kwalbatu bunƙasa ne hajar lafiya du a wadata ga mutane education abin gasa ƙauye da birane da samarwa da mutane aikin yi na zaune abai mata da matasa a jaridin sana'a ne a ibawa mini ga mutane alkhairi ne domin samarwa da al'umma izi ne raba taki ga manoma shi ma jari ne waɗannan a kudin Kano abun newa ne da tawai mai iya tabbatar su wane ne da zai wannan ayyukan na alkhairi ne wane ne shi da a wace jam'iyyar ne gani na waraka kawu na NNPP ne da sayayya ne kawu shi ga al'umma ne da su mai da ta kai abin da ya hoja ne wakilcin kawu a Kano na tarihi ne ya kuke kallo ran da za a je kuma sanata ne hawaye sai ya kafe ido ce da ne ruwa ya zo ga muna kwarin shuka ne Kano samu za ta zama cikin murna ne waraka kawu insha Allahu alkhairi ne idan ko muka ba shi ƙuri'a ta basa ne ba za mu yi kuka yana kujerar sanata ba mai rubuce